Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Ɗan uwa barkanmu da zuwa wannan channel ɗin tamu mai albarka. Idan yau ka fara zuwa wannan channel ɗin tamu ɗan uwa, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Abin da ya kamata kai shine ka fara shiga cikin YouTube ɗinka, sai ka je ka yi searching ɗin Bin Malik Crypto and Tech. Da zarar ka yi searching za ga ya nuno ma kamar haka, to sai ka danna wannan alamun ta subscribing, ga ta nan sai ka danna ta, sannan sai ka taɓa ƙaramar ƙararrawa. To duk lokacin da muka saki sabon bidiyo insha Allah za ku gan shi a nan wajen. To yau mun kawo muku yadda za ku je ku samu wani coins ne kimanin guda 100,000 a cikin Trust Wallet ɗinku. Abinda kai kake buƙatar yi shine ka je cikin Trust Wallet ɗinka, da zarar ka idan baka buɗe Trust Wallet ba kuma ka je cikin Play Store ka duba ka ɗauko ta ka cike da abin da ake buƙata. To mun buɗe Trust Wallet, za mu je mu nuna muku yadda za ku je ku samu wannan coins ɗin a cikin Trust Wallet kamar yadda kuke gani a nan. Da farko idan ka shiga cikin Trust Wallet ɗinka kamar yadda kuka gani a nan wajen, gashi nan kamar yadda kuka shiga cikin Trust Wallet ɗinka a nan wajen za ku ga ya nuno muku nan wajen. To abin da kuke da buƙata kawai shine kowa ya san inda ake zuwa a yi searching ɗin token ko coins idan an shiga cikin Trust Wallet ma, to nan wajen saman nan kamar yadda kuke gani a nan. To sai mutum ya je ya danna, da zarar ya danna haka, sai ya je ya kwafo contract address ɗin da za mu ajiye muku shi a description ko kuma a cikin group ɗinmu na Telegram da na WhatsApp, inda za ku je ku ɗauka ku zo kuma ku yi testing ɗinsa a nan wajen. To daga zarar kun yi testing ɗinsa zai nuno muku wannan coins ɗin, sai ku kunna shi. To bari mu je mu ma mu ɗauko inda contract address ɗinmu mu ɗauko shi, mu namu yana cikin WhatsApp. Bari mu ɗauko shi a cikin WhatsApp kamar yadda kuke gani. Mu ga namu nan a WhatsApp, yanzu za mu yi copy ɗinsa. Yanzu za mu koma, sai mu koma Trust Wallet ɗinmu kamar yadda kuke gani a nan wajen. Gashi nan sai mu zo mu nan wajen, sai mu pasting ɗin wannan ɗin da muka copy kamar yadda kuke gani a nan. To gashi nan ya buɗe mana, kun gan shi a nan wajen, gashi nan Raw Finance kamar yadda kuke ganin sa a nan wajen, gashi nan ana sai masa Raw Finance. To wannan coins ɗin, wannan token ne gashi nan ya buɗe mana, kuma yana kan blockchain ne ta Binance blockchain kamar yadda kuke gani a nan wajen. Bayan ya buɗe sai mutum ya zo nan wajen sai ya kunna shi. Za ma ka iya shiga ta nan wajen add custom ɗin nan, ka yi pasting haka. Da zarar ka yi pasting za ka ga ya fito. Kana zuwa nan wajen kai pasting za ka ga shi nan Raw Finance, sannan kuma ga symbol ɗinsa na Rofi, sannan kuma decimal ɗinsa shine 9. To sai ka danna don ɗin nan. Da zarar ka danna don zai nuno nan wajen alamun cewa ya kunnu kenan. To da zarar ya kunnu, ɗan uwa abin da nake so ku saurara a nan shine ba zai taɓa buɗe, ba za ka je ka samu wannan coins ɗin ba sai kana da smart chain, ma'ana smart chain na Binance, amma smart chain. To abin da za ka zo ka yi shine da zarar ka buɗe nan kuma ya zama cewa kana da smart chain, sai ka zo ka shiga cikin smart chain ɗin nan naka. Gashi nan smart chain shi ma BNB ne, amma kuma shi dai yana da bambanci. Za ka ga da farashin zuma komai iri ɗaya ne da normal BNB. Gashi nan za ka ga har yanayin yadda suke tashi iri ɗaya ne. To sai ka zo ka shiga smart chain ɗin nan naka. Da zarar ka shiga smart chain kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka danna sending ɗin nan. Sai ka danna sending, kana taɓa wannan sending ɗin, to wannan contract address ɗin dai wanda ka buɗe Rofi ɗin, to shi za ka zo a nan wajen ka ƙara yin pasting. So dama mun riga da mun kuso shi, sai mu yi pasting a nan wajen. Da zarar mun yi pasting a nan wajen, sai mu zo wajen amount ɗin nan, sai mu saka 0.00. To muna sakawa sai mu taɓa continue ɗin nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan za su yi mana confirming transaction. To gashi nan za mu yi mana, gashi nan sun gaya mana cewa za su ɗauki masu total fee ɗin da za su ɗauka shine na kimanin 141. Gashi nan kamar yadda kuka gani 140. To wannan 141 za su ɗauka mu, to sai mu danna sending a nan wajen. Da zarar ka danna sending, gashi nan yana yin loading, yana tafiya. To gashi nan yana yin pending, transaction ɗin yana yin pending. Da zarar transaction ɗin ya sa mana smart contract call ɗin nan kamar yadda ya saka a nan wajen. To transaction ɗin yayi, muna komawa cikin Rofi ɗin mu muka duba, za mu ga sun turo mana wannan coins ɗin. To gashi nan kamar yadda kuke gani yayi, transaction ɗin mu a nan wajen yayi. To yanzu bari mu nuna muku yadda za a guda nawa suka bamu. Muna koma cikin Rofi ɗin nan namu, za ku ga sun bamu wannan Rofi ɗin.
to gashi nan kun gani sun bamu kenan guda 10,000 rufi kamar yadda kuke gani a nan wajen gashi nan da babu wannan 10,000 din, amma gashi nan sun samu alamar receiving sun bamu wanda muka karba guda 10,000. to da dai ka manta ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar kararrawa, sannan ka share din wannan bidiyo din domin yan uwa su masu samu su amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nagode.